Assalamu alaikum. To fa masu iya magana suka ce a jima ana yi sai gaskiya. Prime Minister kuma Ali Muhammad Lamin Zain shugaban kasa namu General Dame Abdulrahman Chani ya kara mai matsayi. Tun da fa shine fa Prime Minister kuma shine ministan kuɗi. To bugo da ƙari shugaban kasa ya kara mai wani matsayi bisa wannan matsayin da yake da. Yanzu ya zama sifar Prime Minister. Jama'a ku yi partage wanga bidiyo mutane su gani su tabbata da lalle wanga Prime Minister kinmu namijin aikin da yake a wannan kasa tamu wallahi ba karaman aiki bane ba. Aka ce wanga decree da shugaban kasa ya sa hannu bisa kai na ƙara mu Prime Minister kin ga matsayi mutane suna ta mamaki tunda an san shi da mukami biyu shine Prime Minister kuma shine ministan kuɗi cikin harkar ministan kuɗi shike kula da wurin sa harka in na samo bashi ne na negotiation ko wurin sa abubuwa na harkar da tattalin arziki na Niger shike kula da shi kuma shine ke kula da service de control civil de l'État na conseil de ministre shi ke kula da shi to yanzu bugo da ƙari an ƙara mai wani matsayi kamar yanzu daga president sai shi kamar duk wasu abubuwa sai sun biyo ta kan shi tun ministrori wanda adda kai ba fudda ma wanga ko wanga ba kama daga civil king kama daga military king duka prime minister yanzu Ali Muhammad Lamin Zain shine shugaban su shine ke kwafin su da an sani aka ce wanga abun wai yayi ke ciki en simple civil shi wanga civil ne ba soji bane tun da fa mukami mai ƙarfi daga president sai minister de la défense sai minister de l'intérieur kuma aka ce tuwaran ga jinoro ne ke rike da su kuma yanzu gashi shugaban kasa ya ba Ali Muhammad Lamin Zain wuka da nama cikin wagga harka ta gudanar da harkokin ministrori da wani abu da ya shafi harka ta kasa wagga ta kasa ta Niger wagga kasa ta mu ta Niger abin da mutane na ta tambaya bisa kai wai shin a'a yanzu prime minister ya iya diba ya gani in wani minister ya nuro baya wani aiki ko baya nan gudanar da abin shi yadda ya kamata ya fidda shi ya kawo wani mukamin da aka bashi ba karamin mukami bane aka ba prime minister kin jinjina ta musamman zuwa ga shugaban kasa tunda nan fa shugaban kasa ya dare mutane kai wurin su suna gani wani sabon strategy ne da General Dame Abdulrahman Chani ya fito na ba prime minister wanga mukami wurin suna gani a'a ko dai gaskiya ce da riƙon amana na prime minister yasa har shugaban kasa ya yarda da shi ya ba shi wanga babban mukami a cikin wanga kasa ta mu ta Niger tunda ku diba fa ku gani fa cikin IAS prime minister duka an sake su Mali an sake Burkina an sake amma mu namu na Niger iya nan kuma yanzu gashi an ƙara mai ƙarfi jinjina ta musamman zuwa ga prime minister kin ga namu Ali Muhammad Lamin Zain wanga namijin aiki da yake yi su ne fa mutane wanda ba su magana prime minister da wuya kashi ya fito iya magana amma aikin da yake ba karamin aiki shine kamar da abubuwan da prime minister yake yi a cikin kasa ta mu wallahi iya da yawa kuma yanzu gashi shugaban kasa ya bashi wuka da nama dan ba komai ba ana son wanga harkar gouvernement kinga aje yanzu wani sabon salo ne ake ciki wanda an nuro fa abun fa ba karami bane ba har kaga shugaban kasa ya bashi wanga matsayi mu dai ba abin da zamu ci sai dai mu ce Allah sau kuma mu kunci hankali a cikin kasa ta mu ta Niger wanga sabon mukami da aka ba prime minister Allah sa ya rike shi kuma Allah sa ya kwatanta gaskiya kuma Allah sa ya gudanar da aikin yadda ya kamata to jama'a na barku lafiya sai an jima kuma mu je da kasa ke ciki